wannan bayan sallama yake cewa malam ni ne nake son na sai shinkafa da wake na ajiye su zuwa wani lokaci da za su ƙara farashi sai in sayar, shin hakan malam ya halatta? Idan kuma bai halatta ba, shin akwai abin da ya halatta kamar irin gyada da dangoginsa? Duk wani abinci ya halatta ka ajiye shi ya tsada ka sayar idan ba a yunwansa, amma ana yunwansa bai halatta ma. Manzo sun ce la yahtakiru illa khadi'un, ba mai ajiyan abu sai ya tsada ya sayar sai mai sabon Allah. Wato anan duk malamai suka yi ittifaqi, malamai fiqh cewa idan ana cikin yunwan abu ne, misali an kawo shi kasuwa masu ci suna saya, kai sai ka siye shi ka boye shi, sai ga wani ya zo sayan wanda zai ci shi kuma bai samu ba, kaga ka cutar da talakawa, wannan haramun ne. Amma in gashi nan available kowa zai same shi, mai ci ma zai samu har ya rage, to kai dau ka saya ka ajiye ba matsala bane. Kuma idan aka shiga wani hali na yunwa kana ajiye da shi kuma dole ka fitar da shi ka saya. Amma in ba hali na yunwa aka shiga ba, komai tsadansa bai zama wajibi ka fitar da shi ka sayar ma, domin abin da ke kawo tsadan hatsi ko arhansa Allah ne yake kawo, ba dan adam bane. Ajiyanka bai rai sa amfanin gona ya tsada ba, rashin ajiyanka bai zai sa yi arha ba, kawai Allah ne yake kawo. Sai ga wata shekaran an yi ta ajiya ambun ya zo ya faɗi kuma ya yi arha, wata shekaran ko ba ajiyan ba sai ya yi tsada, wata shekaran ajiye kuma ya tsadan, kaga abu ne daga Allah. So shi kansa ajiyan rahama ne, domin da za a ce ba a ajiyewan abincin zai arha sosai da kakansa, manoma sai su faɗi baɗi sai su ƙi noma. In ba su yi ba, kowa ya noma abin da zai ci ne kawai, to daga waje za a je a sayo abincin dole ya yi tsada, za a sha wahala. Amma idan aka zo ana saya ana ajiyewa, to lokacin tsadansa sai a dinga fito da shi ana sayarwa, wannan ma zai hana tsadan ta ci gaba, don galibi karancinsa ne yake kawo tsadansa ne. Saboda haka ajiya halal ne in ba lokacin da ake yinwan abun bane, kuma an shiga yinwa dole ka fitar da shi, ba wai haramun bane mutlakan ba. Kuma masu ajiye wannan taimakon ma talakawa suke, talakan da ba zai iya sayan abincin shekara ba, sai za su yi dan buɗiyansa ko dan kwano 20 ɗinsa, wannan kuma ya ajiye yana fitarwa yana sayarwa, ya samu ya dan auna ya saya. Ai komin tsadansa kai rahama ne a wurinka, don tsada shine ka nemi abu ka rasa, shine wahala. Amma indai zaka same shi kuma yana da tsadan, Allah ya kore maka yadda zaka saya, ai shikenan da sauki. Allah ta'ala ya samu dace. Mai tambaya da zamu kana cewa haramun ne yin ihtikar a musulunci, ana fahimta da kyau ko? To ihtikar din nan wani iri ne wanda aka haramta, ko wani iri? Abinda malamai suka ce shine wanda aka haramta shine wanda kayan da mutane suke bukata essential, kuma ana cikin laluran bukatarsa. Ina kun san kwanakin baya da aka yi tsananin bukatar tumatiri yayi tsada din nan, to a irin wannan lokacin in kana da shi bai halatta ka ɓoye ba. Da lokacin da ake tsananin tsadar abinci, mutane suna bukata, babu abinci yayi karanci, sai ka ce zaka aje sai ya ƙara tsadar, to wannan haramun ne. Amma akwai shi kaka ne, sai ka ce ba yanzu zaka sayar ba wata lalura akan bukata, sai ka ce zaka jira sai ya ƙara tsada, ai wa halallahu al-bai'a. Jama'a an fahimta? Wannan ya halatta ka yi nomanka ko kuma ka saya da kaka sai ka tattara daga baya ka sayar, amma dama babu tsananin bukata ta lalura. Amma ana cikin yunwa, ana tsananin bukata, to wannan malamai da yawa suka ce ba ma abinci ba, ko menene in dai essential commodity ne, mutum ya ɓoye sai ce sai ya ƙara tsada, ya ƙara tsananta wa mutane, to wannan bai halatta ba. An fahimta ko? Wannan shine abin da Imam Shaukani ya faɗa cikin Nailul Awtar, kuma shine fatawan malaman Malikiya. Kuma duk abin da ya zama akwai darar ga mutane a kai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la darara wala dirar, to duk cuta kada mutum ya taimaka wajen kawo ta a cikin mutane. in mutum yana so ya ga wannan karin bayani da dufa tawalla jirar da'ima fatawa ta 6374. Imam Abu Dawud a cikin littafin Masail ya ce an tambayi Imamu Ahmad a gabana, shin ana yi wa sallar jana'iza du'a'ul istiftahi, addu'ar buɗe sallah? Sai Imamu Ahmad ya ce ma sami'tu, ban taɓa ji ba, da haka ba a yin du'a'ul istiftahi. Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani a cikin littafin Ahkamul Jana'iz ya kawo matsalar kuma ya ce ba a yi. Takarda ta gaba ya ce assalamu alaikum wa alaikum assalam, ya ce Allah ya ƙara wa malam imani da lafiya da nisan kwana,
Allah ya kare mu baki daya. Ya ce don Allah ina son ƙarin bayani akan halacci da haramcin ajiye abinci sai ya yi tsada sannan a siyar da shi. Ya ce malam na ji wani malami ya ce wai za a iya ajiye abinci sai ya yi tsada a siyar matuƙar abincin ba a ƙasar da ake amfani da shi aka yi shi ba, misali kamar shinkafar waje foreign rice, wai babu laifi tun da ba a Najeriya aka yi ta ba. To wannan ka'idar da shi wannan malami da kace kaji ya faɗa ni ban ji ta ba, ban kuma taɓa ganin ta ba, ban san waye sa ta ba. Ka'ida shine duk wani abin da ba a tsananin buƙatarsa to ba laifi lokacin kakarsa ka siya ka ajiye, idan ya ja baya ka fito ka siyar, wannan shine riba, shine kasuwanci. Ba wai ana tsadarsa ka siya kuma ka daɗa ɓoyewa don ya daɗa wahala ka daɗa samun kuɗi ba. Wannan shi ake kira da ihtikari, shi shari'a ta hana. An gane ko? Amma daman ka'idar kasuwanci ai duk abin da kaga mutane sun siya sun ajiye da farko lokacin ba a nema, amma sai su ajiye sai ana nema sai su yi me, sai su fito da shi su siyar. To ka gane akwai bambanci tsakanin yana wahala ka siya ka daɗa ɓoyewa don ya ƙara wahala ka samu kuɗi, wannan shine haramun. Amma baya wahala kakarsa ce yanzu kowa a gidansa akwai, a karye yake sai ka sa kuɗi ka siya ka ajiye, da an kwana biyu ya ja sai ka yi me, sai ka fito ka siyar. Yanzu idan ka bincika albasar da muke ci yanzu ba ta yanzu ba ce, albasar yanzu ba ta zo gida ba. To da babu wanda suka sai albasa lokacin da take arha suka ajiye mana, da yanzu ba za mu samu albasar ci ba. Kuma dole ba za ka ce yadda suka siye ta a wancan lokacin haka za su siyar mana yanzu ba. Wancan lokacin kamar a baka arha, kamar ka ce sannu a ce ɗauki ka tafi. Amma yanzu fa tunda babu ita ta zama 'yar sarki. Yanzu ake bani labari 'yan kwanakin baya buhun albasa 3,300, amma yanzu 50,000 ake sai da shi. Ta yi daraja, ta tashi bana. Duk mutumin da yake sayan kayan miya na cefanen iyali ai ya san ana samun wannan yanayin. Wani lokaci sai ka ga kwandon tumatir gaba ɗaya bai fi 300 ba, amma wani lokaci sai ka zo kwandon tumatir sai ya kai 10,000. Na fata an gane, to wannan babu laifi. Amma da a ce yanzu ne da ake neman albasa kuma kana daɗa siya kana daɗa ɓoye ta, to wannan shine ihtikari, shine ba a so. Shi ma ihtikari wasu malamai sun ce kaɗai sai a abinci, banda sauran kayan masarufi waɗanda su ba dole ba ne. Yanzu mutumin da ya sai magi ya ajiye, dole ne sai da magi za a ci abinci? To amma mutane ne tunda sun lazamta wa kansu dole sai sun ci abinci da magi, shi yasa wani lokaci masu magin sai su ɓoye, sai a sha wahala sai su fito su siyar da kayansu. Abin da dole sai da shi za a rayu, to shine in aka ɓoye shi malamai suka ce an yi itikari a lokacin da mutane suke tsananin bukatarsa. Amma shi ma in ba lokacin tsananin bukata bane, lokacin kakarsa ne da yalwarsa da wadatarsa, to babu laifi. Ina fata an gane, da aka sawa'an ko a gari aka yi shi ko ba a gari aka yi shi ba, in dai ba lokacin bukatarsa bane ka siya ka ajiye, daga baya bukatarsa ta zo ka fitar ka siyar ka ci riba, wannan ba laifi bane. Amma ko a gari yake ko ba a gari yake ba, ana tsananin bukatarsa kana daɗa siya kana ɓoyewa don mutane su daɗa shan wahala kuma ka fito ka gallaza musu, to wannan shine haramci. Na fata an gane. Takarda ta gaba ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya kara mana lafiya, amin. Allah ya kare mu baki da. Ya ce ina neman addu'a an samun ranar aure. Gaskiya kana bukatar dama a sama ranar aure don rubutun yadda na ga kayi shi da cananci. Ka san shi goro ta ko'ina sai ka gane shi, rubutu in yi sai ka gane goro ne, don in guda ya rubuta sai ka gaba ta lankwasu da kyau ba, don shi kansa bai lankwasu ba, yana bukatar a lankwasa shi. To Allah ya sa an sa a sa'a, kuma Allah ya hore maka ɗawainiyar yi, kuma Allah ya haɗa tsakaninku da alkhairi. Yan baya kuma Allah maɗaukakin sarki ya sa layin ya ja. Takarda ta gaba ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Allah ya ƙara malam lafiya, amin. Ya ce yau shekara 1 da yin aure na, Allah ya azurta ni da ɗa namiji, saboda haka ina neman addu'arka da ta sauran mutane
an sa masa suna Abubakar Saddiq, amma malam za a iya kiransa da Musaddiq? Za a iya. Allah ya masa albarka, Allah ya ba mahaifiyarsa lafiya, kai kuma Allah ya hore maka ɗawainiyarsu baki ɗaya. Allah ya tsare kai, ya tsare shi, ya tsare mu, ya tsare dukkan al'ummar musulmi baki ɗaya daga fitintunin zamani. Allah ya sanya shi cikin ƴaƴan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai alfahari da su a gobe kiyama. Barakallahu laka fil mawhubi laka wa shakarta alwahiba wa ruzikta birrahu wa balaga ashuddahu. Takarda ta ƙarshe sanarwa ce ta lakta. Aka ce Masjidu Bilal bin Rabah sabon fegi layin babban gwarza ko baban gwarza, ina jin baban gwarza ko gwarza, kusa da Rugoji Hotoran Arewa, Nasarawa Local Government Kano. Wannan majalisi mai albarka suna sanar da 'yan uwa cewa za a yi lecture a ranar Litinin mai zuwa. Ni zan gabatar da lecture mai taken zamantakewa a musulunci. Malamai masu taliki akwai Malam Abubakar Abbas, limamin Khalifa Usman layin Fanandas Hotoran Arewa, tare da Malam Rabiu Abdulkadir Afghani ya kasai, sai kuma malam mai gabatarwa shine Malam Abubakar Musa Sadiq, limamin masallacin Dogon Bene Tsamiyar Boka Hotoran Arewa. Wurin yin lakcar masallacin Bilal bin Rabah layin Baban Gwarza Hotoran Arewa Kano, rana Litinin 23 ga watan 11 2020, lokaci bayan sallar magriba zuwa isha. Allah ya bada ikon zuwa. Wannan shine karshen majalisunmu a wannan rana mai albarka, da haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kai mu kuma rana mai zuwa. Subhanakallahumma wa bihamdika. Kafin mu tashi, ladaninmu na wannan masallaci mai albarka bai da lafiya, Malam Sale likita, da haka muna fatan yan uwa za su sashi addu'a Allah ya bashi lafiya, Allah ya sa ya zama kafara dukkan sauran marasa lafiyar musulmi baki daya. Na'am. Abin da yake faruwa ne idan aka zo za a yi sallar gawa, aka je makara sai a ɗauki mutum a kai tashi ya kalli gabas, bayan an gidan da sallar kuma a dawo da shi. Shi ne nake neman halaccin samana. To wannan ban san wani nassi game da haka ba, amma dai tun da kaga malamai suna yi, alamar yana da ƙanshin gaskiya. Kuma na farko saboda shi mutumin ba shi ya kamata dama a kalla ba, kai da shi gabaki ɗaya kamata ya ku kalli gabas, don alƙibla za ku kalla, ba shi za a roƙa ba, Allah ake roƙa. Da haka duk da kai da shi ɗin da kake wa addu'ar ku fuskanci Allah baki ɗaya. Kamar addu'a ce bayan an gama binne mamaci, wasu sai kaga sun yi da'ira sun sa kabarin a tsakiya suna kallon kabari. Ba kabari ake kallo ana addu'a ba, ai ba na kabarin kuke roƙa ba, Allah kuke roƙa. Bayan kun binne mamacin ku sai ku kalli gabas, Allah kuke roƙa. Shi kuma mafuskantarsa inda ake kallo in za a bauta masa ita ce ina? Gabas. Wannan shine abin da ya kamata. Wannan yayi daidai kwarai da gaske, duk da dai ban san wani nasi ba zuwa yanzu da yace ai haka. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.